دافع البلايات، وأصلي وأكثر من السلام على خير من قال أسألك اللهم العافية. صلوا وسلموا على سيد الأولين والآخرين. عباد الله، اتقوا الله في الرخاء، اتقوا الله في الرخاء يعرفكم في الشدة. داوموا على التقوى يأتيكم الخير من حيث تحتسبون ومن حيث لا تحتسبون. أحبتي في الله، من أخطر ما يبتلى به الإنسان أن يصبح للدنيا وهو فاقد أجل النعمة بعد اليقين. فاليوم كثير منا يتحكم أن المال هو أجل النعمة وهو أهم الشيء في الحياة. كلا ثم كلا، المال والبنون زينة الحياة الدنيا. عباد الله، وما هي هذه النعمة أجل وأحلى من المال؟ إنها أعظم نعمة التي أنعم الله بها علينا، ألا وهي نعمة العافية. وما من دعاء أشمل من دعاء بطلب العافية من الله، والدعاء بالعافية لا يساويه شيء من الأدعية، ولا يقوم مقامه شيء من الكلام بعد كلمة الإخلاص. قال العباس رضي الله عنه: قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأل الله عز وجل. قال: سل الله العافية. فمكثت أياما ثم جئت فقلت: يا رسول الله علمني شيئا أسأل الله. فقال لي: يا عباس يا عم رسول الله، سل الله العافية في الدنيا والآخرة. رواه البخاري. أسأل الله أن يعافيني وإياكم. عباد الله، العافية لا تباع، وكم من ثمنها لو أنفقت ما في الأرض جميعا لم تقدر على شرائها ولا جلبها، لأنها منحة السماوية، إنها تنزل من السماء فقط. إخوة الإيمان، كم من ملك ترك ملكه لما فقدها، وكم من غني تمنى أن يعطى كل ماله لكي يجدها. إذا غابت العافية إخوة الإيمان غاب النعيم. صلوا الله العافية. نعوذ بك اللهم من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. أعظم أنواع الراحة والحياة السعيدة هي العافية. القصورات والنقود والسيارات الفاخرة والنساء الجميلات. أيها الأحباء، حدثوني ما هي هذه الأشياء أمام العافية؟ حدثوني ما هي هذه الأشياء أمام العافية؟ فوالله ما طابت هذه الأشياء إلا بالعافية. العافية أيها المؤمنون من ملكها ملك الدنيا، كما قال داود عليه السلام: العافية هي ملك الخفي. العافية هي ملك الخفي. أخي في الله، كل شيء حولك جميل لن تراه إذا فقدت العافية. أسأل الله أن يرزقني وإياكم العافية ويديمها علينا. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، ya ku yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya mai yawa, wanda shine mai warkaswa, shine wanda yake bayar da lafiya. Muna godiya matuƙa zuwa gare shi saboda
maimaitawar wannan ni'ima da yake yi a kanmu. Muna shaida cewa lalle babu abun bauta ma sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, wanda baya da abokin tarayya, wanda yake ya cincinta abota mishi kadai, wanda yake kaddara abubuwan da ya ga dama ya kaddara, sa'annan kuma wanda yake ture bala'i daga lokacin da ya kwada in ya ga dama. Muna salati ga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda yahi kowa iya magana, wanda yake cewa Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka lahiya, Allah muna roƙonka lahiya. Ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah kamar yadda manzon rahama tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yace a cikin wani hadisi, ku ji tsoron Allah lokacin da kuke cikin walwala, kuke cikin wadata. In kun ka ji tsoron Allah a wannan lokaci, kun ka san kun ka ba da haƙoƙin Allah cikin irin wannan hali, to tabbas Allah shi kuma zai waiwaye ku lokacin da kun ka shiga mawuyacin hali. Tabbas Allah zai waiwaye ku lokacin da kun ka shiga mawuyacin hali. Ya ku ƴan uwa, yau khutubar mu ta yau tana bayani ne akan wata ni'ima daga cikin ni'imomi wanda suke ni'ima ce maɗaukakiya, wadda idan ka yi nazari ka duba kan lura bayan ka hidda musulunci, lalle sai a ce wannan ni'ima idan ta biyo baya, to tabbas hakan zai iya yiwuwa, hakan zai iya yiwuwa. Wannan ni'ima ya ku ƴan uwa mice ce? Ni'ima wannan ita ce lahiya, ita ce lahiya. Lahiya ni'ima ce wadda ba ta da ɗayanta idan ka hidda musulunci. Duk wanda yake a raye, wanda yake da ruhi a cikin jikin shi, a koda yaushe yakan yi fatan cewa Allah ya bar shi yana dawwamamme a cikin lahiyar shi. Don haka ba ƙaramin ni'ima ba ce. Za ka ga a yau so da yawa wa'ansu suna kan yi tunanin cewa ai kuɗi yau shine ni'ima, kuɗi yau shine babban ni'ima, wanda kai co wannan tunani ne wanda yana da gurɓata. Lalle tabbas dukiya abun so ce, dukiya abun so ce, amma ba ita ta zama mahi ɗaukakiya ba, ba ita ce mahi ɗaukakiya ba. Yo so nawa ne yau an ka wayi gari za ka ga mai mulki ya rabu da mulkin shi saboda rashin lahiya, saboda rashin wannan rayuwar, saboda matsalar lahiya. Duk irin yadda mulki yake da daɗi za ka ga mutum ya bar shi. Kuna tunanin akwai wani abu wanda ya kai haka in ba cilas ba? Yana zaman shi kawai sai ce ya sallama, saboda mi? Saboda wannan ni'ima ta kuce mishi. Haka za ka samu mai kuɗi a yau wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da kubcewar wannan ni'ima, zai yi fatan da a ce dukkan dukiyar shi ya tattara ta ya miƙa ta saboda ya sami wannan ni'ima kawai. Za ka ga an ɗauke shi saboda akwai kuɗin, an tahi da shi horon shi, an tahi da shi Etazuni, an tahi da shi Maroc da ina da ina, ana ta neman lahiya. Lahiya ake nema kawai, lahiya kawai ho ake neman mishi. Amma za ka iya jin maƙudan kuɗin da za a iya kashewa a cikin wannan neman lahiyar. Sai kaga kuma ƙarshen ta ƙara da ƙaro, an dawo gida an tsugunna, Allah bai ga damar ya bada ta ba. Wanda wannan bawan Allah yana ji yana gani, duk wani abu da ke gehen shi na jin daɗi, walwala da wane ne da wane ne, sai dai ya kalla, sai dai ya kalla. To wallahi kai ko ni mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yau ya ba mu lahiya, har mukan iya mu saurara mu ji, mu diba mu gani, mu iya hukumta mu kanmu wannan abun wani iri ne, mu ɗauka mu sa ga baki,
mu ɗanɗana mu ji wannan abun wani irin gu gare shi, wani irin ɗanɗano a gare shi. Za mu ɗauki ƙahuwan mu taka mu zo masallaci mu yi sallah tare jama'a. Za mu iya ɗaukar duk wani abu da muke shin ƙarhin muna iya ɗauka mu sa hannuwan mu ɗauke shi. Wallahi mu gode ma Allah, mu gode ma Allah da yau bai sa mu cikin waɗanda sai an ɗauke su an tai an buɗe an ga al'aurar su ba domin biyan buƙatar su ba. Wallahi ka gode ma Allah, ka yi nazari. Allah ya suturta ka, Allah ya suturta ka, wani bai ganin al'aurar ka za ka tai ka biya buƙatar ka. To kai tunani wanda Allah ya jarabce shi da kubcewa wannan ni'ima duk abin da zai iya badawa na dukiya bai iya bada shi don shi kadai ya tayya ruha ma kanshi wannan asirin bai iyawa. Saboda mi? Saboda wannan ni'imar ta kubce mishi sai wani ya kalli al'aurar shi, wataƙila ma sai wani ya sa hannu wurin kashin shi ya wanke mishi wannan tutun da ya yi. Wallahi mu gode ma Allah. Ni'imar lahiya ya kai dan uwa, idan Allah ya baka ita to ka gode ma Allah, kai tsayin daka akan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wannan ni'ima kuma ya iya dawo maka da ita, saboda babu abun da a rayuwar duniya zai iya daidaitawa da ni'imar lahiya ya kai dan uwa. Wata rana ammin nabi sallallahu alaihi wasallam Abbas ya zo ya ce, ya Rasulullah, gaya min wani abu, sanar da ni wani abu wanda zan roƙi Allah da shi. Ya ce mishi, salillah al'afiya, roƙi Allah lahiya, roƙi Allah lahiya. Ya ce ya koma ya yi 'yan kwanaki ya sake dawowa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulallah, karantar da ni wani abu wanda zan roƙi Allah da shi. Manzon Allah ya ce mishi, ya kai Abbas, ya kai ɗan uwan baban manzon Allah, ti ba ka gani dan ja hankali, sai da ya ce mishi, ya kai Abbas, ya kai ɗan uwan babana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, ya ce ka roƙi Allah afiya, rangwame, lahiya, duniya da lahira, saboda ba wani abu wanda ya kai wannan daraja ya kai ɗan uwa in an ka hidda imani, ma'ana in an ka hidda musulunci daga zuciya. So nawa ne bawan Allah yana guri ya ga cewa ya yi wani aiki na alheri amma kai bai iyawa, saboda mi? Saboda ni'imar lahiya ta kubce mishi. Misali nawa ke gabanmu, wallahi ba ka sanin ni'imar lahiya ba ƙaramin ni'ima ba ce sai lokacin da Allah ya jarabce ka da kwanta bisa ga don rashin lahiya, wa musamman kuma a ce ba ka iya makanka komi a wannan lokacin. Duk irin arzikin da ke da kwai, mayan gidaje, motoci irin na ji da kai, dukiya an tara, ga mata ka aura kyawawa har guda 4 gehenka, abinci da ka saba ci kala-kala duk irin wanda kake so. Wallahi yaya suke gaban lahiya in an ka tambaye ka? Da za a tsare ka a tambaye ka ya kai dan uwa akan irin wannan arziki, waɗannan abubuwan da mun ka gai, bayan Allah ya baka lahiya, ka yi rashin lahiya, Allah ya baka lahiya, sai a tambaye ka yaya za ka gwama su? Wallahi kai da kanka ka san amsar da za ka badawa. Ba su gwamuwa, ba su haɗuwa, saboda lokacin da lahiyan nan ta kubce maka ba ka ganin su, babu wani daɗi a ranka, kai dai abu guda kake fatan ka samu, abu guda, wallahi shine lahiya.
don haka ya ku ƴan uwa, wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka koyan min, mu yi ƙoƙari mu godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tashi da sahi lahiyar ka lau, ka ce ka yi sallah, ka gode ma Allah. Ka ini ka maraita marece, ka yi magariba, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada maka wannan lokacin, da ya gwada maka kana iya amfani da gangan jikinka ka tai ka sarrafa kanka duk a cikin abun da kake iya bukata na rayuwa. Wani bawan Allah yana can, kuka ma bai iya yi, kuka saboda tsananin musibar da yake ciki na rashin lahiya, yayi kuka ma bai iyawa. Da a ce zai yi kuka a bashi lahiya bai iya yin kukan, saboda mi? Saboda halin da yake ciki. Don haka idan Allah ya muna ni'ima ya ku ƴan uwa, kan mu yi sakaci da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ga muna karibanci abubuwa guda 5 daga cikin su kahin wa'ansu abubuwa guda 5 su zo maka. Daga ciki ya kawo karibanci lahiyarka kahin rashin lahiyarka. Wallahi ku ribanci lahiyar da Allah ba ku kahin rashin lahiyarku. In ba dan da Allah subhanahu wa ta'ala yake da rahama ba, in ba dan da Allah yake da rahama ba ya ku bayan Allah, lokacin da kake da lahiyarka, idan ka zan mutumin kirki mai ayyukan alheri, ayyukanka na alheri kake yi, yayin da Allah ya jarabce ka da rashin lahiya kuma za a rubuta maka lada waɗannan ayyukan na alheri da ka saba yi lokacin da kake cikin lahiya. Wannan kai da kanka san rahama Allah ce, jinƙan Allah ne kawai ga bayin shi. To don haka lokacin da kake da lahiya, ka tsaya ka yi aikin alheri ya kai ɗan uwa. Aikin alheri mun san shi, mun riga mun san shi, mu ji tsoron Allah da lahiyan mu yi. Radda mun ka saba Allah kawo rashin lahiya, to wallahi Allah zai ba mu ladan wannan aikin na alheri da mun ka saba yi. Misali guda, ka saba kullum sahiyar Allah in ka tashi sai ka yi salatu duha kahin ka hita zuwa wurin aikinka, haka ka saba, ɗabi'a ka kenan. Allah sai jarabce ka da rashin lahiya, ka kwanta ba ka iyawa, to wannan sallar duhar da kake yi har kullum sai an rubuta maka ladanta. Wani irin alheri ya kai haka? Allah ka samu dace, Allah ka arzuta mu da ni'imar lahiya ya Allah, kuma ka dawo muna da ita ya Allah. Allah ka sa lahiya da ka ba mu yi amfani da ita a cikin tafarkinka. Kowa ya roƙi Allah ya bashi lahiya ya kuke kuwa. Rashin lahiya ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin musiba ba ce. Duk wani daɗi na rayuwa bai tabbata matuƙar babu lahiya. Daɗi na rayuwa bai tabbata babu lahiya, babu shi. In kuma akwai, ku bani labari. Babu. Saboda lahiya ita ce ke tsaye da dukkan wani irin jin daɗi, wanda da ita ne za ka iya bambanta daɗi da marar daɗi, ko ba haka ba? Zaƙi da ɗaci, da ita ne za ka iya bambanta baƙi da hori, da ita ne za ka iya ji abu da wane ya ce ko kuma wane ya ce, ko ba haka ba? Amma duk lokacin da ta kubce mu mutum, to wallahi ba ƙaramin haɗari yake ciki ba, babu wani jin daɗi a cikin rayuwar shi. Allah ka samu dace. Allah waɗanda ka jarabta daga cikin mu da rashin lahiya, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Waɗanda ke da ita, Allah ka ƙara musu ita ya Allah, Allah ka ƙara musu ita ya Allah, kuma ka ba su ikon amfani da ita a cikin tafarkinka ya Allah, ka ba su ikon amfani da ita cikin tafarkinka ya Allah. Allah ka ba su ikon amfani da lahiyar da ka ba su a cikin hanyarka ya Allah. Allah muna roƙonka, duk abin da ya wuyace gare mu Allah ka sauke mu shi. Allah duk abin da ya gagare mu Allah kai muna magani shi. Allah kai muna maganin da duk abin da ya gagare mu ya Allah. Allah muna roƙonka, muna da buƙatoci na alheri kala-kala, daban-daban, iri-iri, nau'i-nau'i ya Allah.
kai ne mahi sanin su ya Allah. Allah da ƴan uwanmu da sun ka roƙe mu addu'a, Allah ka san irin bukatocin baki ɗaya, Allah muna roƙonka biya mana bukatu muna alheri baki ɗaya Allah. Allah muna roƙonka duk wani daga cikin mu da baya da lahiya Allah ka bashi lahiya, da ƴan uwanmu da ke kwance a likita ko a cikin gidaje kwanciya Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya, Allah ka sa rashin lahiyar su ya zama kafara ne a gare su ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da sun ka riganye mu musulmi na kusa da na nesa Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka saka burburan su ya Allah. Allah ka sanya aljanna firdaus ita ce makoma su tare da mu ya Allah. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta ka tabbatar mana kwanciyar hankali a cikin ta ya Allah. Allah ka tabbatar mana kwanciyar hankali a cikin ta ya Allah, da sauran ƙasashe makwabtan mu ya Allah da muke cikin irin tashin hankali da su ya Allah, kai muna maganin tashin hankalin da muke ciki baki ɗaya ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu arewacin Najeriya Allah, kai ne mahi sani irin tashin hankalin da suke ciki a yau ya Allah. Ya Allah kana gani ya Allah irin yadda makiya musulunci sun ka sayo arewacin Najeriya kuma a gaba ya Allah, bayan fitinar da take ta faruwa a kowane lokaci ya Allah, ga wata sabuwar fitina kuma tana tunkaro su ya Allah. Allah kai ne mai magani, Allah kai ne mai magani, Allah kai musu maganin wannan tashin hankali ya Allah. Allah duk wanda yake baya gare shi Allah kai muna maganin shi ya Allah. Allah duk wanda yake baya gare shi ya Allah kai muna maganin shi ya Allah, wanda yake a waje da wanda yake a cikin gida ya Allah. Allah duk wani wanda yake makarkashiya akan tayar muna da hankali Allah muna roƙonka ka tona asirin shi Allah. Allah ka tona asirin shi Allah. Allah kai muna maganin shi Allah. Muna roƙonka shugabanninmu ka kama hannuwansu zuwa ga abin da yake alheri a gare mu baki ɗaya Allah. Duk abin da zai zama sharri gare mu Allah ka raba su da shi ya Allah. Allah ka raba su da shi ya Allah. Allah ka tsare mu na su ya Allah. Duk wanda yake da niyya ta kware ta alheri zuwa ga wannan al'umma Allah muna roƙon ka tabbatar mu da shi ya Allah. Wanda ke da mummunan niyya ya Allah muna roƙon ka jaye mu na shi daga cikin jagorancin mu ya Allah. Allah ka jaye mu na shi daga cikin jagorancin mu ya Allah. Allah muna roƙon ka ƴan uwanmu da ke horgen daga domin taimaka ma zaman lahiyar mu Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka ba su cin nasara. Allah ka dawo da su a gidajen su lami lahiya ya Allah. Allah waɗanda ka karɓi rayukansu a cikin wannan aiki Allah ka sa su yi mutuwar shahada ya Allah. Allah marayun da sun ka bari Allah ka zamanto kai ne kafilin su ya Allah. Allah ka zamanto kai ne wakilin marayun da sun ka bari ya Allah. Allah muna roƙonka ka tsare mu na kasashen baki ɗaya ya Allah. Allah ka ruha muna asiri duniya da lahira ya Allah. Allah ka albarkaci rayukanmu ya Allah da lahiya ta gari ya Allah. Allah ka albarkaci rayukanmu da lahiya ta gari ya Allah. Allah ka albarkaci rayukanmu da lahiya ta gari ya Allah. Inna Allahu wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.